rahmatullah. Barkan mu da zuwa LAK wani engineering Arewa computer. Yau bidiyon mu zai dora akan ya ake ana install din ko kuma ce muku ya ake ana ainihin mallakar window Kali Linux with operating system. So tare da dama za ka mutane ta amfani da ainihin Windows 7, Windows 8, Windows 10 and then Windows XP da kuma Windows Vista. So tare da mutane ba san menene Kali Linux ba. So shi Kali Linux ba wani OS ne wanda aka kirkiri duk wani OS da kake gani a duniya an kirkire shi a cikin mai Kali Linux. Wannan Kali Linux ba yawanci mutane 5 zuwa 3 suka fara amfani da shi. Uku daga cikin su akwai programmer, sannan akwai bloggers, sannan kuma akwai hackers ko kuma ainihin kamfani da suke zaman kansu. Amma dan haka mu shiga cikin wannan bidiyon roƙo ne da Allah ya ainihin yi mana subscribe sannan mu yi wannan bidiyo. Nuna maka bayan ka je kai downloading din iOS na ainihin Kali Linux, ka yi downloading ainihin Kali Linux, so ya za ka yi ainihin rahoton naki kannan kuma ga lokacin da ka install din window ka install din Kali Linux akan computer. Kada kuma tare ita Kali Linux OS ce wacce take da girma, ba kowane computer ake ainihin install din sa ya zauna ba, dole sai ka ainihin samu computer da ke supporting UFR, sannan kana da ainihin process da aka dora ainihin Kali Linux. Amma lalaka musu da cikin wannan bidiyon da kuma ku rike da ku subscribe sannan ku share din video, zan cika bidiyo kamar haka. Okay, abin da ya kamata kai a nan guri shine bayan ka riga da kanihin connecting in internet to wayarka sai ka je Chrome browser. Idan ka je Chrome browser abin da ya kamata kai ai za ka rubuta Kali Linux iOS. Zan yi maka watermark, ma'ana zan nuna maka abin da ya kamata ka rubuta. Idan ka rubuta Kali Linux iOS za ka samu yadda za ka yi ainihin downloading ɗin ainihin iOS, ma'ana operating window na wannan kamar yadda ne maka watermark kamar haka. Idan ka buɗe datar ka sai ka rubuta Kali Linux iOS. So ga inda aka rubuta Kali Linux zan yi maka watermark kamar haka. Ka bi doka da nabi sai ka je ka downloading ɗin shi a website ɗin Kali Linux. Idan ka je ka yi downloading ɗin ainihin wannan files ko kuma ce maka iOS operating window sai ka zo kai ainihin rufusun ɗin shi kamar yadda zan biya kamar haka. Idan mai sauraron ya duba da kyau na zo ainihin wannan website ga Kali Linux 64-bit. Lallai kasance ka yi downloading ɗin 64-bit ka kai downloading ɗin 32-bit saboda 32-bit yana da 'yan matsala ba komai ake samu a cikinsa ba. To ka gane maka wata mak nan wa'annan duka Kali Linux ne, sai dai Kali Linux yana da girma, ma'ana version yake da shi. Misali inda ne watermark nan da wannan sannan kuma ne da wannan, kaga ai akwai 3.4 sannan kuma akwai 4.0. kaga yanzu ana mai 4.0 ne, ma'ana an yi upgrading duk shekara akan iya Kali Linux daga 1. kaza su kaza haka dai har zai zo. Kaga wannan shine command irin ainihin yadda Kali Linux ake ainihin operating din sa. Nan website din yadda suke bada da ma'ana lalle ka tabbatar da wannan website kamar yadda na shiga shi ka shiga sai ka je ka mai ka ɗauko ainihin Kali Linux iOS. Kamar yadda ka gana riga na yi abin da ya kamace kai kamar haka, kai ma haka ya kamace ka kai. Ka je kai downloading ɗin shi kamar yadda nuna maka zan yi downloading haka, na yi downloading ɗinsa kuma zan je in yi rufus nasa sai kuma mu shiga bidiyo ya za mu install ɗin Kali Linux sannan kafin mu shiga ya ake ana operating ɗin Kali Linux. Okay, kada ku manta kuna AAK wani engineering Arewa computer. Dan Allah ku mana subscribe sannan kuma idan kun ji daɗin irin wayannan bidiyon namu kokari ku share din wa mutane saboda kowa ya amfana. Okay, idan ka duba da kyau yanzu na nuna maka zan yi watermark, zan yi clicking ina zan je yi mai downloading din files na mai Kali Linux. Okay, idan mai sauraron duba na yi clicking din ainihin inda zan yi downloading din files din wanda ga ainihin giga nawa zai ci. Wato lallai kasance kana da data akalla wa 4.5, ma'ana 4 gig 0.5 ta kasance gig 4 da sakon da ɗigo 5. To kamar da dai haka na nuna maka ka tabbatar da cewa kayi downloading complete kamar da na rubuta maka kayi downloading complete na Kali Linux. To ina so kayi downloading ɗinsa complete, kar ka cire komai, kayi downloading ɗin wannan files a yi shi complete, kar ka tsallake kuma saboda idan ka tsallake wani abu a cikin
downloading din file din zai iya mai baka matsala. Idan ka lura da kyau file din nan zai kai kamar haka. Za mu shiga bidiyo kamar haka. So abinda muke a nan gurin mun riga da mun yi downloading din Kali Linux. So idan a computer ka kamar haka yana ne downloading din Kali Linux aje shi a screen, to kai ma haka zaka ba process. Idan a waya ka kai downloading sai ka ɗauko shi ka aje shi a screen ko kuma a folder da kake da kokari kake tunani, zaka samu flash kamar haka. Wannan flash ko a gig ne. Lallai kai amfani da flash din da ya haura mai 4 gig. Wannan na gano maka shine iOS na ne downloading files nashi ya gama complete. Ina da Kali Linux a cikin nan gurin. To me ya kamace ne? Abin da ya kamace ne sai na kokari na je ainihin internet, lokaci ya kure da ban nuna muku idan zaka je kai download din Rufus file. To ka rubuta me Rufus files. In ka rubuta Rufus files kamar wannan na nuna maka hannun na nuna maka, ka ganshi nan da aka rubuta Rufus files za ka ga yana da hoton USB. To ba wani files ne mai nauyi bai baya wuce 3 MB, yasa ma ban gane na je website na download nashi ba. So idan ka ɗauko shi kai za ka zo ka aje shi a computer ka install ɗin shi kamar yadda za ka aje shi haka. So sai ka bi wannan process zan bi, za ka saka ainihin flash ɗinka a cikin computer kamar yadda nake ƙoƙarin saka flash a cikin wannan computer. Bayan ka saka flash ɗin a jikin wannan computer tawa da kake gani kamar yadda na saka shi, sai hanya mafi sauƙi da za ka yi kai masa formatting. Idan kai formatting ɗinsa shine zai baka ainihin saurin Rufus ya sharp ya gama. In ba haka ba ka ce za ka yi Rufus ɗin shi da document a ciki, sai ya riga da ya yi formatting ɗin abin da ke ciki kafin ya zo ya saka maka files din a ciki. So in ka saka shi sai ka ainihin ka shiga inda my computer yake, ka shiga daidai inda files din ka inda hard drive ɗinka yake, ka je ka clear din wannan hard drive ya zama empty ne a ciki. In kuma empty ne sai ka fara aikin ka dora daga inda nan tsaya. Wato wannan file wannan flash din yana da ainihin wani window a ciki. In ka lura da kyau gashi, so in yi right click. In kai right click sai kai formatting din wannan ainihin hard flash. Na yi formatting ɗin shi za ka ina ƙoƙarin formatting, zan yi start in yi formatting ɗin flash. Bayan na riga na yi formatting ɗin flash ɗin ya kasance na gama na yi formatting ɗin successfully. So abin da ya kamace ni a nan zan je in ainihin Rufus ainihin Kali Linux Operating window iOS. So kaga yanzu ya ce min formatting mai complete, ma'ana ya gama formatting. To tunda na gama formatting abin da ya kamace ni a nan gurin abin da zan yanzu zan je in ainihin clicking din wancan Rufus file da na downloading a nan gurin, ta shine zan iya ainihin Rufusun ma'ana in yi boarding din wannan ainihin iOS ko window 10 ne ma ko window 7 ko window ainihin H121 shi ma za ka bi process kamar wanda za ka iya kai Rufusun ɗin shi a ciki. To shi ma Kali Linux OS ne wanda shi ne babban OS ma za ka yi Rufusun nashi. In ka clicking nashi zai baka allow to waye ka ce yes. To idan ya kawo ka nan gurin, a daidai nan gurin ka duba da kyau gashi ya bude min files na shi da zan yi Rufus na shi, ka duba da kyau inda aka ce select na inda aro na yake ka ganshi nan gun. To kaga wannan shine flash din ka tabbatar da flash din ka ya hau kai, kuma za ka ganshi ainihin how many size ne, wani irin size ne. In 4 gig ne za ka rubuta 4 gig a can, sai ka zo ka ce select. A gurin na taba select zai baka folder kamar haka. To kai kuma sai ka tafi, idan a desktop ka aje sai ka je desktop, idan kuma a cikin wata folder ka aje sai ka je folder ka dauka kai clicking din shi. Na riga na aje a screen na taba desktop, yanzu na kokarin files ka gan su wayannan duka iOS ne. So ga suna nan goyi na Kali Linux yake. Wannan zan yi kokarin ainihin nuna maka inda kan aje Kali Linux, bari ya zoom in camera. Kaga wannan shine Kali Linux. So na yi clicking kamar haka, idan clicking din shi kaga sai yana rolling, sai ya tsaya kamar haka. To zan je in ce start. Idan na danna start zai fara Rufusun. Bayan ya fara Rufusun, in ya gama 100% zai ce min job has done. In ya gama done, ya gama komai, so zan zo kuma to kaga nan ai nake ga maka BIOS din ka gani ko, ya kasance fa in zaka sa wa computer Kali Linux ya kasance ne nuna maka kaga tana BIOS din ya kasance UFI ne, ka tabbatar cewa computer ka tana supporting din UFI. To bayan ka taba sai kai clicking kamar haka, sai zai baka allow so ka ce masa yes. So zaka bashi a few minutes. In ka bashi a few minutes, sometime a few ya reach zai iya kaiwa kamar minti 30, minti 10, minti 20, minti wani zama ya kai ma, ya danganta da irin gudun kwamfutar ka, depend da kwamfutar da kake aiki da. Kaga yanzu nan gashi nan zai fara downloading, so waye zai fara. So amma zai iya ce maka kamar zai baka wani ainihin waye iOS, sai ka ce masa me, do you want to allow to, zaka ce masa yes. Yana gaya maka yana da buƙatar ya maka Rufusun anan, sai ka ce masa yes, sai ka ce masa okay. Nan ma ka ce masa okay. Kana yin haka zai zo ya fara ainihin Rufusun din, ya fara boarding din ainihin wannan window Kali Linux iOS. So
haka ake wa Windows 7, haka ake Windows 10, haka ake Windows XP. A baya can wanda suke bibiyan mu sun san mun riga da mun fitar musu da bidiyo akan ya su mallaki installing Windows USB flash. So shi ma Kali Linux haka yake, yana dokai da dokokin nasu sun bambanta su shine Kali Linux sai kana supporting UFI. Okay, idan ka ga da kyau bidiyo mun riga da mun sahi gudu saboda ba ma buƙatar bidiyo ya kai awanni, za ga yana tafiya shu da sauri. Okay, babu mun riga da mun fitar da ainihin Kali Linux has done, ma'ana ya gama ainihin install, ma'ana ya gama rufus. So mun mallaki me flash Kali Linux install 1. Abin da ya rage mana anan za mu je kuma mu koya muku ya za a yi ku install din Kali Linux. Bayan mun koya muku ya za ku install din Kali Linux, sai kuma zo mu fara koya muku me ya kamata ku fara yi akan Kali Linux. Kali Linux da shi ne duniya take hacking, shi ne duniya take ainihin programming, da kuma shi ne duniya take ainihin logger, duk da shauran wasu abubuwa da kuke gani ana ban mamaki. Abin da ba ku sani anan ba, nan da kake gani partition ne na ainihin USB ɗinka, za ka iya partition ma na USB ɗinka. Abun yana da yawa, akwai da za mu koya muku kuma da za ku install ɗin ma ainihin window ɗin akan Kali Linux. Ku dai biyo mu a cikin irin waɗannan bidiyon namu. Wannan shine bidiyon mu na farko. Bidiyo na biyu kuma insha Allah za mu koya muku ya za a yi ku yi ainihin install ɗin Kali Linux. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba.